talabijin na Almayadin English da Manara sun ba da sanarwan kama bataliyan sojoji mallakin ƙasar Isra'ila a yankin Galili da ke nan yankin iyakan Lebanon da ƙasar Isra'ila. Wato an ce gwamman sojojin Isra'ila da dama sun miƙa wuya a wani kwantan ɓauna da ƙasar da dakarun Hezbollah suka yi ma sojojin na Isra'ila, wanda yanzu an kama su a matsayin firizinan yaƙi. Wato a shekaran jiya shi shugaban rundunar sojojin Isra'ila wato General Eyal Zamir ya gargadi Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda kafan yada labarai na CNN, Fox News, Sky News, Al Jazeera duk sun buga wannan labarin cewa dakarun sojojin Isra'ila na fuskantar matsala na rashin ma'aikata, karancin kayan aiki da tarin matsaloli da yawa, wanda ba za fa su iya yaki da Iran. Suna yi da Hezbollah, suna yi da yankin Gaza, ga yankin Yemen, yanzu ƙasar Yemen ta shiga yakin, ga yakuka da yawa, babu kayan aiki, babu jami'an tsaro, sojojin yakin. Abin gaskiya ya musu yawa. Dole a nemi hanyar da za a samu wannan matsalan, wanda ba har yanzu ba da wani bayani na magance wannan matsalan. To gashi an kama sojojin Isra'ila sun zama prisononi na yaƙi. Ku je Play Store soke manhajinmu na Dan Show, muna sai da data mai arha, data mai karko, mai sauki, data mai daɗin amfani. Kuma a lokacin da Prime Minister Benjamin Netanyahu yake maganan cewa an karya ƙungiyar Hezbollah ba ta da ƙarfi, sai zamanto Hezbollah kuma yanzu kusan ta ma fi ƙarfi fiye da da. Abubuwan fa ba su ma Isra'ila daɗi kwata-kwata. Kafin yaɗa labarai ta Mamu Yusuf Bamalli ba mu goyon bayan ta'addanci ko yaɗa ta'addanci, zaman lafiya muke so, shi yasa muke kawo references da jaridu da muke ɗauko labarai. Kuma duk wanda yake da rundunar sojan ƙasar Iran ta ba da sanarwar kakkaɓo jiragen yaƙi na Amurka. Ta ce akwai wasu marasa matuƙa Reaper drones guda 3, sannan kuma akwai jirgin F-16 mai layar zana, jirgi mai matukar hatsari mallakin ƙasar Amurka. Ta ce sun kaɓo jirgin ne a yankin kudancin Fars wanda yake nan ƙasar Iran ɗin. Sun ce sun samu dama na kai ma wasu jiragen harare, amma dai wannan sun sako shi ƙasa, ga yanan na ma sa muku kun gani. Sun ce kuma suna iyakan ƙoƙarin su ta kariyar sararin samaniya mallakin ƙasar ta Iran. Sun ce suna nan suna aiki ba dare ba rana wurin tunkaran Amurka da duk irin barazanan da Amurka take ciki. Sannan kuma ƙasar Amurka ta ba da sanarwar kawo wani sabon jirgin ruwa na yaƙi na Amurka da ake ce ma George W. Bush, bayan da shugaba Trump na Amurka ya amince cewa an kai ma Gerald Ford hare-hare guda 17 a lokaci ɗaya, da ƙyar mutanen suka tsira da ransu, kuma an kai jirgin gyara. Yanzu Abraham Lincoln ne yake aiki. Ku je Play Store soke manhajinmu na Dan Show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauki, data mai daɗin amfani. Kafan mu ta Mamu Yusuf Bamalli ba ta goyon bayan ta'addanci ko taimaka ma ta'addanci. Mu zaman lafiya muke so, yakin ma ba wai san shi muke yi ba. Na samu wannan labarin a kafan Almayadin English gidan talabijin da Press TV da Al Arabiya da gidan talabijin na Al Jazeera, su suka buga wannan labarin. Nagode.